Assalamu alaikum masoya, idan wannan shi ne farkon zuwan ga wannan tasha ta muka daure ka danna mana subscribe da kuma alamun ƙararrawa. Masu zanga-zanga sun karya ƙofar shiga gidan gwamnatin tarayya. Masu zanga-zanga sun kutsa harabar majalisar dattawa da ƙarfin tuwo a birnin tarayya na Abuja. Masu zanga-zangar sun kutsa ne cikin harabar majalisar tarayya bayan sun karya ƙofar shiga majalisar tarayya da ke birnin Abuja domin gudanar da zanga-zanga. Ƙungiyar ƙwadago dai ta fara gudanar da zanga-zanga gama gari domin adawa da abin da ta kira tsaurara matakan arzikin Tinubu. FCT Abuja masu gudanar da zanga-zanga kan abin da suka tsaurara matakan tattalin arziki na shugaba Bola Ahmed Tinubu sun kutsa kai tsaye cikin majalisar tarayya da ke birnin Abuja. Masu zanga-zangar sun kutsa kai ne cikin harabar majalisar tarayya bayan sun karya ƙofar shiga harabar majalisar tarayya wato da ke birnin Abuja. Channel TV ta rahoto da hakan bayan an karya ƙofar shiga gidan gwamnati na tarayyar Abuja. Ubangiji Allah ka sa mu dace, masu zanga-zangar kuma Allah ka sa su daina.